yanzu ya zan yi Abdulmalik. Ko ka san zuciyata ba kuwar zuciya ce ta kai ta soma soyayya. Ya za ka zo da jaririyar zuciya da batu irin wannan? Safina, tsawon shekara guda bani da abin da nake illa tarairayar zuciya. Wannan kalmar da na furta miki yanzu ita ce mafi mummunan kalma da na taɓa ambata a rayuwata. Kunni na kuma bai taɓa jin wani mummunan abu da ya kai wannan ba. Wallahi da ina da wata hanya da zan bullo miki wadda tafi wannan, da na bullo miki ta wannan hanya. Da Allah ki haƙuri. Haƙuri? Wace